Za mu iya cewa akwai jituwa da kuma fahimtar juna tsakanin 'yan takarkari ko kuma membobin da suka shiga jam'iyyar ADC. Tsakanin Peter Obi Malam Nasir El-Rufa'i da kuma Atiku Abubakar. Jigajigai dai daga cikin wannan tafiya sun haɗa da Peter Obi, Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma wanda ake tsammanin cewa za a iya samun takaddama shine Atiku da kuma Kwankwaso. A yanzu haka dai Atiku Abubakar ya bayyana cewa a shirye yake ya mara wa duk wanda jam'iyya ta tsayar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sharhin labarai da al'amuran yau da kullum da kuma nazari kan siyasar Najeriya da abubuwan da suke faruwa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga kowane lokaci. A yanzu haka dai al'amura sun koma ne dangane da batun haɗin gwiwa ko kuma haɗakar jam'iyyar nan da aka shiga ta ADC. Duk da ƙalubale da kuma rigima da ta shafi ɓangaren shugabanci da ake ƙoƙarin kawo ma jam'iyyar cikas, sai dai a ɓangaren da ta Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar ana ganin cewa za a iya fahimtar juna a wannan shekara ta 2027. Kowa dai yana hasashen cewa Atiku Abubakar na iya kafewa akan dole shine ɗan takara. Haka ma Kwankwason na iya ɗaukar cewa muddin ba shi aka tsayar takara ba sai dai kowa ya watse. Sai dai kuma a wannan shekarar za a iya cewa an sake samun haɗin gwiwa da ma fahimtar juna, wanda hakan ke nuni da cewa tafiyar ta ADC tafiya ce ta gaskiya da gaskiya domin ceto halin da Najeriya take ciki da al'ummar Najeriya. A yanzu haka dai za a iya cewa al'amarin haɗin gwiwa tsakanin Atiku Abubakar Peter Obi zai iya kawo wani abin a zo a gani, musamman ma idan aka yi la'akari da dukansu ukun suna da ɗumbin masoya. Peter Obi dai in ba ku manta ba ya karɓi sitar sama da guda 6 kuma yana da ƙuri'u sama da kusan fiye da miliyan 3. Wasu ma na kallon cewa Peter Obin a wannan shekarar zai iya zai fita abin a zo a gani, kasancewar yanzu haka wata guguwa ce da ake kaɗawa ta sauyi. Haɗakar dai 'yan siyasar jigajigai da Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi, Malam Nasir El-Rufa'i da shi ma yake da matuƙar muhimmanci a jam'iyyar ta APC kuma da su aka kafa ta. Amma wannan karan aka ga cewa yana samun ƙalubale da gwamnatin tarayya, wanda wasu ke ganin cewa dalilin da ya sa jam'iyyar za ta iya ƙara samun tagomashi. A yanzu haka dai akwai buƙatar cewa 'yan Najeriya su ci gaba da taya jam'iyyar ta ADC addu'a domin warware wancan matsaloli da ke tsakaninta da wani tsagi na shugabancinta, wanda a yanzu haka take takun saƙa da hukumar zaɓe, har ma wani yanki sun yi kira da a gaggauta tsige shugaban hukumar zaɓen. Sai dai hukumar zaɓen ta INEC ta yi watsi da wannan roƙo da ita jam'iyyar ADC ta yi na cewa a gaggauta rushe wancan shugabanci na hukumar zaɓen, domin suna zargin ba za a yi adalci ba. A gefe ɗaya ita hukumar zaɓen na kallon cewa jam'iyyar ta ADC da masu waɗanda suka shigo daga baya wasu shugaban ita jam'iyyar ba a bi ƙa'idoji da ya kamata a tantance su ba, kuma shine dalilin da ya sa hukumar zaɓen ta cire sunan shugaban na INEC a yanzu. Hakan na nufin cewa sai an daidaita lamura da ma rikice-rikicen da ke cikinta. Kan dai 'yan takarkarin da muke iya gani manya-manya daga cikin jigajigai, alamu na nuna cewa wannan shekarar ba za a samu takun saƙa ba ko kuma bambancin ra'ayi a tsakaninsu. Hakan na nuna cewa yanzu dai ƙalubale ya rage masu shine batun daidaito tsakanin shugabanci na ƙasa, wanda da zarar an samu daidaito babu abin da zai sake ba jam'iyyar cikas. Da akwai zarge-zarge da ke nuni cewa kamar an shirya rikici da sababbin shigowa jam'iyyar ta APC ne da gangan. Wasu na kallon shigar Kwankwaso ne ya ƙara dama al'amari, domin yadda Kwankwason ke da ɗumbin masoya, ana kallon cewa shigarsa ɗin na iya zame wa jam'iyya mai mulki ta APC barazana. Ku bayyana mana ra'ayinku a kai.